Yau wato ga wannan ciyawan, sirrin wannan ciyawan yau zan bada. Wannan ciyawan da Hausa sunanta geron tsuntsaye, da Turanci sunanta cancapedra, wasu kuma su kira ta stone breaker. Kun ganta wannan da kuke gani? Kala biyu ne, akwai mai ɗacinta sa'an nan kuma akwai wanda babu ɗaci. To mara ɗacin ake nema. Wannan idan ka same ta, kamar wannan gindi ɗaya da na kama wannan da na kama ɗin nan, a wuni ya ishe ka kai amfani da shi, kai ya ishe ka ma kai amfani da shi na kwana biyu. Ba komai yake bukata ba, shine ana bukatan tafarnuwa da citta. Za ka haɗa da wannan ciyawar ka dake ta. Idan ka haɗa da wannan ciyawan ka dake, a samu zuma fiyo mai kyau, mutum ya dinga sha safe da yamma. Malam ya ɗauki sati 2 ko sati 1 ma kai yana sha. In dai matsalar da ta shafi koda ne, datti a koda, to wannan ciyawan ta samu namban yabo. Amma kar ku samu mai ɗacin fa, ku yi ƙoƙari ku samu asalin mai kyau nata, cancapedra, stone breaker. Akwai ciyawoyi da yawa masu kama da ita. Yanzu kun ga yamma ta yi, shi yasa ta yi wannan baccin, amma da rana ya buɗo kuma zai buɗa sosai. Za ku gan shi ya buɗa ya ɗan yi lafa-lafa kaɗan, amma iya tsawon ciyawar dai kun ganta dai ƙanƙana ce. Yawwa, kuma ba irin wancan dogon bane, bari in je nuna muku. Yana da kyau ku gane ita wannan iya tsawonta kenan. Wata tana ɗan yin rishina hakan nan a jikinta, amma iyakanta kenan. Bari in nuna muku wata irinta, ba ita bace ba, to bari in nuna muku. To kun gani ba wannan bane. Me sunan wannan ɗin? Ya kamata mutane su dinga ganewa, ku faɗa a comment section me sunan wannan. Wannan ba cancapedra bane, wannan ba geron tsuntsaye bane, wannan ba stone breaker bane, ba irin wanda na baku a baya bane. Kar ku je ku cire wannan ku ce za ku sha. Kun ga wannan ma ba shi bane. Yawwa, wannan ma ba shi bane. Shi ma bari mu gani ko akwai wanda ya san sunansa. Wannan ma ba shi bane. To saboda haka ku bi a hankali, ku tambaya idan ba ku sani ba, cancapedra, stone breaker ko kuma dai geron tsuntsaye shine insha Allah. Yawwa, to saboda haka ina muku fatan alkhairi, ku yi ta sharing kuna ta follow, zan ci gaba da kawo muku abubuwan lafiyan gyaran jikinku insha Allah.